Faruk MD ɗan siri ne. Mana DJ Sauti yanda bai. Autar mata na soki, buri na aurenki, ba ni so na ji kukanki ne. Zuciya na baki ne, to ba zai yi na barki ba. Tanadi na kanki ne, ke na yi watsar raba. Kin gani din naki ne, karki damu da yan uba. Masu son rabuwar mu ne, ba su kaunar mu gaba. Mixing by M Sadis ne sai da kai. Kwantare na ne a cikin gidana, ba za ki wahalta ba. Ke na bailin zamin zuciyata, ba zan bi wutar ki ba. Na yi alkawari in dai da raina, ba kya tozarta ba. Tun da kin zama yar kirki a mata, ba zan kyare ki ba. Ko da ke ɗaya zan iya rayuwa, ban yi tarin buri ba. Tambari na yi miki masoyiya, ban gano laifinki ba. Na yi lale ne miki marhaban, zo shige min zuciya. So cikin zuciya ya sauya sunan cikin zama gimbiya. Bangaren ƙaunar ki a rayuwa na kira ki sarauniya. Shi batuna na a gurin ki sai dai in ce zinariya. Su ku ƴan mata sai dai su zo a gurin ki su kwaikwaya. Ga ki kyakkyawa mai kyau na hali da kyawun zuciya. Duka ƴan mata ke dangane in ji sanya zuciya. Mai mutunci autar mama ba ta yi masan zuciya. Zo ta hoyar gata matsonan ki zauna guna. San kini na nisa na ma kasa gane kaina. Wanda duk ya taɓa ki a nan zai karo da fushina. Dan arena kin kankare duka ƴan mata na. Ba ni gani kamannin su guna bare ma suna. Tunda na gano mujiya ba ta ƙaunar rana. Sai na jayi jikina kuna mata bar harbina. Yanzu gwanki na dawo da kyale suna ta hakilo. Ni tufa na samu a bar min zancin yalo. Ke kaɗai aikin shafi hasken su ko ya bullo. Sanki in ya fito zahiri za a dau ƴan kallo. Dan ina jirina yana nan ya nemin fillo. Sai da ke inda har da ke babu mai min gwalo. Wallo ko an daura da watar ki sai na sillo. Mana